Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau zan yi magana bayanai, zan yi raina a ɓaci. Abinda 'yan adam suke yanzu gaskiya ya wuce tunanin jama'a. Ya za ka je kana ɗauko tsiraicin mutum kana yaɗa a duniya tana gani, wannan haramun ne. Mutum ka bar shi, kai ka san me kake aikata, wannan ba daidai ba ne wallahi tallahi. Kuma muna irin wannan abin, wai wasu sai kaga suna turo ma suna dariya. Me abin dariya a ciki? Dan kaga tsiraicin wani shine abin dariya? Allah mutane mu shiga taitayin mu, wannan ba daidai bane ba. Kuma irin wannan abun ba wai zai kawo al'umma ci gaba bane ko wannan, sai ma zubar da mutunci da zai ƙara yi na addini da kuma wannan bai kamata ba. Private life na mutum ya dinga zuwa ana bi diddigi ana bi, wannan ba daidai bane. Kowa ya je da abin da yake gabansa. Ka je ka daidaita tsakaninka da Ubangiji, ka daidaita tsakaninka da Allah, ko ka samu dace. Amma ka dinga bin diddigin wani kana nema sai ka tona mai asiri, kana ɗaukan hoton namiji tsirara ko kuma ka ɗauki hoton mace tsirara wai don ka tona mata asiri. Wannan abin tonan asiri ne na me? Allah jama'a mu kiyaye, wannan ba daidai ba ne ba. Ni wallahi irin wannan abin ya fara ɓata min rai. Wai hau wani yana turo min yana ce min wai ni ma akwai na, to dan gutsun uwarsa inda na ya saki. Wa jama'a ina son ƙara jaddada muku, wannan lamarin fa ba ya fa kai ni bango ne fa. Ba na son irin, na rantse da girman Allah ko da wasa wani ya sake ya taɓa min irin wannan, ni ba zan kai ka ƙara wajen 'yan sanda ba, kuma ba zan je in wani wai nemi wani waye ba. Amma wallahi ka kuka da kanka, na rantse da girman Allah sai dai ka bar ƙasan nan. Wannan ai hauka ne. Ina aka taɓa yin haka? Allah ma yana yafe wa ɗan adam laifin da ya masa shi da shi. Ya za ku dinga bin private life na mutane kuna ɗaukowa kuna watsa kuna dan ku ɓata musu suna ko ku ɓata mutum. Ka je ka ɗauki namiji ya tsirara ka tura a duniya wai dan a ganshi tsirara, ko mace ta je ko a je. Wa ya sani ita wannan da aka saki na yau din nan, wa ya sani ko ita da ƙawayenta suke waje ɗaya? Al'ada ce ta mace. Wani zubin za ka ga in suna waje ɗaya a junansu za ka ga ma ba za su iya tubewa su shiga su zauna ba kaya a jikinsu. Kawai shi kenan sai mu zauna rayuwarmu ba mu da aikin yi, ba mu da wata takamaimai wata sana'a, kawai sai ɓata mutane. To duk wanda ya ƙara turo min irin waɗannan abubuwan, na rantse da Allah shi kansa wanda ya turan sai na ci uwarsa wallahi. Malamai suna ta wa'azi kullum ana maganganu, me na bin diddigin rayuwar wani. Bari ku ji abin da wani malami ya faɗa akan wannan abin da muka jefa kanmu a ciki. A daina bin al'auran yan uwa, me wani yake, me yake ciki ne, yaya kasuwancinsa, yaya yake da banki, yaya yake da kaza, yaya mutanen nasa, ko za mu masa kaza. Manzo Allah ya ce duk wanda ya bi al'auran dan uwansa, wallahi Allah sai ya kunyata ka, ko a tsakar gidanka sai ka ji kunya. Imam Abu Ya'la da Imam Turmudi sun rawaito wannan. Dan ma musulmi, waɗannan fa abubuwa su ne yanzu ake cin abinci da su. Ka duba fa gani fa, tsakani da Allah ya dace mu dinga yin abun marasa kyau. Kawai wai sai mutum ya je ma bidiyo ko kuma mace ta ma wai, ko kuma wani wai a ce wai he ka bada wani kuɗi. Tsakanin bawa da mahaliccinsa ba a shiga. Wannan bin diddigin da ake yi, ana bin mutane ana bin su da wannan sharrin, na rantse da Allah kai me yi ka kuka da kanka wallahi. Wata ran wallahi in ka shiga, in ba sai ka shiga hannun da ba za ka fita ba, Allah ya tsinan albarka. Wannan ba daidai bane ba. Haka ake yi. Ranar gobe kiyama lahira za mu je. Laifuffukan duk da kai wa Ubangiji, me yasa aka ce astaghfirullah? Mutum in yayi ba laifi ya saba Allah, ya ce ga hanyar da zaka bi in yafe maka. Dama an halicce ka ne dan kar kai kuskure, ba za ka yi kuskure ba. Allah ma ya san za mu yi kuskure, shi yasa ya kawo dalilan da abubuwan da in ka yi kuskuren ma ga hanyoyin da zaka bi. Amma ba a so ka dinga tuban muzuru, ka je ka tuba gobe ka koma. Ka yi tuba har cikin zuciyarka, Allah sai ya amsa kuma ya yafe maka, ya gafarta maka. Amma wani ƙato kawai sai ya zo dan wani mummunan nufi a ransa, kawai sai ya zo ya dinga binka yana neman ka da sharri ko mace ko namiji. To da Allah ina jan kunnan mutane, duk wanda ya sake ƙara yin turo min ma wannan abin na tsiraici
in ba sai na ci gutsun uwarsa ba Allah ya tsina